Ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora a YouTube channel ɗin mai suna GMB Minister TV. Mun gode. DJ Sexy Mr. Walker. Aisha, sauki dan ke mijinki. Dan Allah karki zaki. Na san akwai ki da kirki. Kanakin iya girki. Aisha kyakkyawa. Babu mai yi muku birki. Ga soyayya rana. Aisha, Aisha. Ita zama amarya Aisha.